fidda ni yar garin Kaduna. Ci gaban labarin soyayyar Humaira yar Kaduna. Ta biyun ta ce mai sauraro zama bayani a kaina. Bayan na koma gida lokacin na dawo garina, mahaifinta sai ya kira ni ya fara batu a kaina. Abun dai ya faɗan shi ne tayar da hankalina. Tunaninsa ni ne na ɗauke Humaira mai kyau na suna. Yana faɗin hakan nan take tunani ya zo a kaina. Ya za a yi in ɗauke wacce na fi ƙauna a raina. Ni dai asali na Humaira min ya rabo da juna. Lokacin da ta rauko na hanya zan dawo garina, gashi ya bar Kaduna ya taho Kano nemana. Nemana yake mahaifinta ya raba hotunana, har kyauta ya sa duk wanda ya kai nugunsa da raina. Miliyan 3 da gida da mota zai bayar a kaina. Haka ne ya sanya min nima na bar garina, na shiga duniya domin in nemo masoyana. Kullum burina yaushe ne zami gamo da juna, ga masoyiyata ta wanke zargin da ake yi a kaina. Ina a wannan hali sai na ji ana kiran wayana, sai na ɗau wayar na ɗaga domin injin ne kirana. Na ga baguwar nan ba ce domin ko babu suna, sai ta kama kuka sannan sai ta kira sunana. Ta ce Humaira ce masoyi kai ne farin cikina. Na ce Humaira yau sanadin sanki ya kai ni rana. Na baro mahaifata nai nesa da yan uwana, nema na ake gashi an sanyo tsaro a kaina. Ta ce masoyina kai mun uzuri na bar garina, an sace ni tun lokacin da muka yi rabo da juna. Ka zo ka taimake ni tun kan yar rasa rayuwana, mun kwatance na tafi ceton masoyana. Ina zuwa gundar ta kwatanta min na nemo gona zauna. Ana sanango Humaira ta nufo gurina, sauri take ta yi a bayanta akwai azaliman ƙasana. Ta tsallako titi domin madu da juna, sai ga wata mota wayo Allah yau ina ta kaina. Ta bige min Humaira masoyiyar zuciyana, na ƙarsa gurin ta Humaira ba ta motsi a idona. Ta mutu ko kuma ta rayu ku bi na ci gabana, ko mutuwa ta yi Humaira akwai matsala gabana, domin mahaifinta shine babbar matsalar a gona. Ku bi na adda ukunta masoya akwai ƙarshe na. Tauraro suna na unguwar malam ne mahaifana.